Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Easternash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru wanda ake bi domin a ringa rera waka ko kuma sarrafa murya dai a dunkule gabaki daya. Alhamdulillahi, so a wannan lokacin ma muna tare da ci gaba da ɗaya daga cikin wasulla da muke kan aikin su, wato yadda ake furucin su da kuma yadda ake sarrafa su yayin rera waka. To alhamdulillah, a yau muna cikin wasali na biyan ƙarshe, wato na hudu shine o, shi zamu bayani akai. Mun yi magana akan a da e da i, to yau zamu magana akan o. Shi wannan wasali na o yayin furta shi, wato lebe na sama da na ƙasa suna yin zagayewa. O za a ga sun zagaye, sun furta sautin o. Sannan a cikin taswira ko kuma jadawali na harshe, shi o wato yana haka, shine wannan gashi o dogon kenan, ga na ƙasan shine o, wato a baya yake, ma'ana ana furta shi da bayan harshe, can ƙurya kenan, can ƙurya harshe, amma kuma harshen yana ɗan ɗagawa tsakiya, doron harshen yana ɗagawa ya zamana da bayan doron harshe, wato tsakiyar harshe ake furta wato sauti na o, kamar yadda yayin da za a furta sauti na e, shi kuma da gaban harshe ne, amma kuma tsakiya, gaban harshe tsakiya, harshe zai ɗan ɗago, doronsa zai ɗan ɗago kaɗan, sannan shi kuma o zai ɗan janye ta baya kaɗan, amma ta tsakiya yayin furcin sauti na o ko kuma wasali na o. So shi ma wannan wasali ana ƙoƙari, ana so, kamar yadda kullum nake faɗa, yayin furta shi wasu idan suna son wai ya fita ta daɗi ko kuma su muryarsu ta zaƙi ko kuma tewani ne, suna iya furta shi da hanci. Ko ta inda za a gano ka sa hanci ko baka sa hanci ba, idan za ka furta ka toshe hancinka, ko hanci kenan, ko o yayin furcinsa ba a saka hanci. A cikin waɗannan wasila guda biyar gabaki ɗaya, babu ɗaya daga ciki wanda yayin furta shi ake amfani da hanci. Ta irin wajen ana iya gane professional voicer, ma'ana wanda yake ƙwararre ne wajen yin voicing. Ana ganewa ba daɗin waƙa ba, daɗin waƙa wannan hikima ce, Allah zai iya sa ka ƙirƙiri waƙa ka mai daɗi. Amma ƙoƙari ko kuma gogewa a wajen voicing, ta inda za ka gane wannan ya goge ko kuma wannan bai goge ba, shine wajen saka hanci kawai. Kullum ina faɗa a kalma ta Hausa, kalma biyu ita ce kawai yayin furta ta iska take fita ta hanci, da ma da na kuma da akwai duk bangare ne na shine idan zaka furta iska take fita ta hanci. Amma banda guda biyu nan, duk wanda yazo zai yi maka voicing ko kuma yana voicing kaji yana yi wai yana noke muryarsa ko kuma dan ta daɗi, kaji ya furta wani abin da iska ta fito ta hanci, gaskiya ba professional bane, kawai dai ya dai iya waka in wakar ta yi daɗi. O haka yake, ma'ana mun yi hai, hai kenan normal, a e i o, a e i o. Babu wata wanda yayin furta shi ake fidda iska ta hanci. Alhamdulillah, ku ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu da yaɗa mana ita ta Easternash Voice Coach TV. Ni sunana Isaac Tasiu na CD, wanda aka fi sani da suna Easternash. Nake ce muku
sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.